na samu dogon takardar ka mai shafi shida. Ba zan yi magana ba sai akan abu guda biyu. Galibin abin da ka rubuta duk wahami ne. Duk abin da ka rubuta wahami ne. Kai magana akan cewa na ce lokacin da nake fassara wa min al-ibil ithnayn wa min al-baqar ithnayn, na ce wai jamal baya da jam'i sai ibil. Wallahi tallahi ban faɗi wannan ba, kai ne ka fahimci kuskure. In kana son ka san me nace, saki neman kasar din ga abin da nace. Lafazin ibil ismul jam'i ne, la wahida lahu min lafzihi. Ibil din baya da mufradi daga lafazinsa, sai dai daga ma'anarsa. In an ce kawo mufradinsa sai ka ce me jamal. Kaga ina magana akan ibil, nace baya da mufradi, sai dai a ce me jamal. Ba jamal nace baya da jam'i ba, balla tana ka kawo minka annahu jimalatun sufur. Kai ne baka fahimci ne dai ba. Sannan kuma nace a cikin tafsirin suratu Maryam, na kawo hadisi, manzon Allah ce ba wanda yayi magana yana jariri a zanan goyo sai yara guda uku, annabi Isa dan Maryam da kuma sahibu Jurayj da kuma wani yaro wanda mahaifiyarsa tana dauke da shi. Ya ga wani mutum ya wuce cikin kama ya ce Allah sa ni in zama wannan, ta ce a ya Allah karka sa ni in zama wannan. Manzon Allah haka ya faɗe su, nace to amma wannan takaitawar da manzon Allah ya cewa ba wanda ya magana sai ukun nan, baya nuna takaitawa akan ukun, domin mafhumul laqabi ne. Mafhumul laqabi kuma la atibara lahu inda al-usuliyin, wannan yare ne na ilimi. Idan baka karanta ba sai ka je ka nemi bayani sai ai maka. Sai kuma na kawo hadisi dan in tabbatar ma wannan kaidar tana nan da zamanta. Na kawo hadisi cikin sahihi Muslim wanda ga manzon Allah kuma ya kawo wani yaro na ashabul ukhdud yayi magana, kuma baya cikin ukuncin. Bayan a cikin ukuncin ta yace lam yatakallam fil mahdi illa salasa, law annahu yuridu al-hasr da baya da za a iya kawo wancan na hudun, kuma baya cikin guda ukun nan. Amma kaje ka komo kai surutu cikin abinda ba surutu ba, kai magana cikin abinda ba magana ba, dan ka ce kai kana ganin ɗaya ne, kuma daga baya ka ce kuma ba ɗaya bane ba, sai na kasa fahimtar me kake so ka ce. Sannan kuma ka zo ka ce wa qala takhazallahu waladan subhana ina ma fa'ulan bihi nabiyu, ayyo haka arhazan fada ma fa'ulan bihi nabiyu, ka zo ka same ni a gida. Allahu akbar. Ba dan na ce ittakhaza yata'adda ila mafa'ulain ba, kuma na kawo misali ka ji wannan na baka shi sadaka fi sabilillahi da na ba sauran. Amma kana son wannan sai ka zo gida, dan a cikin rubutunka nukan fahimta a cikin rubutu ko wanda za a rubuto ta hanyar text ko wanda za a yi wannan, wanne ne yake attacking yake neman fahimta, wanne ne kuma zai yi wato wanne ne yake attacking dan kawai yar kure, wanne ne kuma yake neman fahimta. Duk dalibin ilimin da yake neman fahimta sai ka bashi ilimi a araha, duk wanda yake bai neman fahimta sai ka kyale shi. Idan ya zo ya ladabi ka bashi, in bai ladabi ka kyale shi. Innal muallima wat tabiba kilahuma la yansahani idha huma lam yukrama, faqna abi da'ika in jafawta tabibahu wa qana abi jahlika in jafawta muallima. Haka wani malami yace, yace da malami da likita babu yanda za a yi su fada maka alkhairi in baka sad da kanka ba, sai ka hakura da cutarka in dai za ka yi wa likita jafai, to haka sai ka hakura da jahilcinka in za ka yi wa malami jafai. Abdullahi dan Abbas, Allah shi kare yadda a gare shi, yace dukan je kofar wani daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ina son fatawa ta hadisi daya, sai in je kofar gidansa lokacin da yake bacci da azhar. In na tambaya an ce ina bacci, sai in ki tashin sa, sai in tsaya da rana ga iska ga kura duk ta bice ni har sai an yi la'asar ya fito. Yace habba dan baffan manzon Allah, kana cikin ahlul baiti, inda ka tsaya a gida ka aiko in zo, zan zo in baka hadisin. Yace a ni nake neman fahimta daga falalar ilimin ka, ni ya kamata in zo in wahala, ni ya kamata in zo in wahala. Lokacin da Ubangiji Ta'ala ya sa na kammar Qur'ani na haddace shi, ban iya tajwidi ko ɗaya ba, sai na gama da wani malami mutumin Egypt, nace ina son in koyi tajwidi, sai ce nawa zaka biya ni, bani da koko ba lokacin, koko ta zan biya shi bani da shi. Sai na ce sai dai ka sa nawa aiki da zan yi maka, sai ce ka yarda
kullun za ka zo da azhar in ka taso daga sakandare ka je ka yi wamance fade ka zo ka yi min wanke-wanke ni kuma na baka lokaci na daga karfe 6 zuwa 8 na dare za mu yi karatun qur'ani da tajwidi da nahwu da tafsiri nace na yadda kullun na taso daga gamman arabic teachers college gwale bancin abincin rana sai na je gida na karbi kudin cefanan sa na je kaso sabon gari a kasa a Kano na yi cefane na kawo masa sannan kuma in tafi da yamma in ya ci abinci kuma yanzu in yi masa wanke-wanke sannan mu yi karatu zuwa magariba zuwa daga magariba zuwa isha'i haka aka yi a lokacin nayi wanki da guga dai in samu kudin da zan ci abinci in yi karatu dai in sai littafi wanki da guga waɗanda nayi wa wanki da guga a yau waɗansu daga cikin su suna ji na ina karatu a lokacin nayi dinki na bulakura nayi na kufta dinnan da kuke gani duk na iya na daukan wa kaina ba abin da zan ce nafi karfin sa a cikin rayuwa duk abin da nake karo da shi zan iya tafiyar da rayuwa ta a haka bayan na girma da hankali na nazo nan ina tafsiri kun ce mun malam na koma sudan karatu ni je nazo na a gidan haya da sassafe zan fito zan tafi daukan lacca makanta zan shiga mota a guje take tafiya ba ta tsayawa sai na bi ta a guje kuma take tafiya zan sauka irin maloye ta Lagos din nan karatu na je ne ma saboda haka na mayar da kai na shikenan a haka wata rana in tafi a kasa wata rana in hau bus wata rana in hau irin wani mashin mai taya uku haka neman ilimi yake haka kawai sai ka zo ba CDD ba sa dada in maka al-irabi a nan kaga takaddunka nan in na maka alfarma shi ne in sa su aljihu har sai ka zo da kanka amma wallahi ba zan maka al-irabi haka ba ka zo sai na ga dalilin da kai a tashin dina tukuna sai in yi maka al-irabi 10 in kana so amma in ka zauna haka shikenan zauna didim dinka ka ci saraka fi sabilillahi wannan wanda muke yi na kowa da kowa inna waliyallahu allazi nazzala alkitab wa huwa yatawalla salihin amin ya rabbi